نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkan mu da wannan safiya ta asabar wacce ta zo biyar ga watan al-muharram na sabuwar shekarar musulunci 1443 wanda ya zo 14 ga watan 8 2021 mun hadu a wannan babban masallaci mai daraja masallacin Sultan Bello a cikin wannan jiha ta Kaduna domin amsa gayyatar chief imam na wannan masallaci Sheikh Muhammad Sulaiman Al-Jasawi Al-Kanawi hafizahullahu wa ra'ahu wa atala Allah umrahu fi khidmati al-islam wal muslimin wanda ya shirya wannan gagarumin wayar da kai da horaswa akan zamantakewa hakika nayi farin ciki kwarai da gaske lokacin da naga irin masana da aka gayyato a wajen wannan taro tun daga bangaren iyayenmu mata zuwa mu zuwa kuma waɗanda suka halarci wannan bita da irin nutsuwar da naga an samu a gurin taron da irin kwanciyar hankali da aka samu da kuma irin yanayin gari cewa iska mai dadi tana kadawa kuma rana bata tsala sosai yadda kowa ya gaji ba kuma har da wani karamci aka raba mutane ruwa wanda ya ci dumame ko ya ci koko da kosai din ya dan zuba wannan ruwan akai zai taimaka to muna kowa fatan alheri Allah ya sa waɗannan karantawa da ake mana ta zama mai amfani na dade ina wannan tunani cewa ya za a yi a dinga shirya irin wannan bita da wayar da kai da horaswa
ga al'umma akan harkar zamantakewa gaba daya domin wannan shi kadai ne abin da ya rage mana kuma masana'anta ma'aikata ta kera dan adam shine cikin gida idan wannan masana'anta ma'aikata wannan company ya zama ya lalace to product din da za a dinga samu zai zama dan jabu kuma daga cikin gida ake kera mazaje tun daga kan shugaban kasa har kansila zabi hawa bakwai tun daga kan mai unguwa har sarkin musulmi tun daga chief imam na kasa har zuwa imamin kamsu salawat tun daga senate president har dukkan sanatoci da yan majalisa da masu fada aji da malamai da yan kasuwa duk kira cikin gida ne to idan mata suka yi kyakkyawan kira suka yi kyakkyawan tarbiya suka yi kyakkyawan ilmantarwa da karantarwa to shine ake sa ran al'umma za su gyaru amma duk wani wa'azi da za a kai da karantarwa idan baka gara cikin gida ba inda ake haihuwar dan adam inda ake kira shi inda ake masa tarbiya ba to ba za ka iya gyara komai ba wani masani ya dunkule wannan yace al'ummu madrasatun iza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal araqi yace uwa ita ce jami'a ita ce makaranta idan ka gyara uwa to ka gyara al'umma yace mata su ne rabin al'umma kuma su suke haihuwar rabin sadaka komai ya koma kansu da kuma hadisin na mai kunshe da hikima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitrati kullu mauludin kowa ya haifa da ya haife shi ne tsaftatacce wankakke garai tas pes as ba shi da wata gurbata innama yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi abawahu wadanda suke canza shi su gurbata shi sai annabi ya dora nauyin akan uwa da uba su suke canza dan su ya zama mai al'adu irin na yahudu koda yana sallah su suke canza dan su ya zama mai al'adu irin na nasara koda shine liman su suke canza dan su ya zama mai al'adu irin na maguzawa koda hafizin qur'ani iyaye su suke ba mutum waɗannan al'adun guda uku bai ce suna bashi al'adun musulunci ba sai yace suna bashi al'adu na yahudu da al'adu na nasara da al'adu na maguzawa to mutumin da ya karanta al'adun nasara ya karanta al'adun yahudu ya karanta al'adun maguzawa yazo ya dauke mu ya sa a fefe zai ga cewa waɗannan al'adun guda uku su suke sarrafa mu ko su suka fi yawa a cikin mu amma ba al'adu na musulunci ba wani masani yana cewa kafirai ko waɗanda ba musulmi ba ba sa karanta qur'ani ba sa karanta hadisi ba sa karanta rayuwar annabi mu suke karantawa mu suke karantawa a gurin su mu ne qur'ani a gurin su mu ne hadisi a gurin su mu ne wakilan annabi saboda haka in kaga an zagi musulunci mu muka jawo masa zagi in kaga an zagi annabi mu muka jawo masa saboda ba halinsa muke yi ba ba dabi'arsa muke yi ba ba koyarwarsa muke yi ba ba karantarwarsa muke yi ba yanzu ka dau hadisi daya annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ka dau wannan hadisin kawai ka ce wa yake dabbaka wannan hadisi dayan ku imanin sa baya cika sai ya soma dan uwansa irin abin da yake soma kansa wa fi riwayatin min alkhairi yau kaga wa yake son dan uwansa ya samu alheri wa ma yake so kai ya bakka ma ka zauna lafiya
kan ma ya nufe ka da alheri ya bakka yadda ya ganka gaskiya amana tausayi cika alƙawari nagarta kirki duk waɗannan halaye manzon Allah ya koyar da su amma mu musulmi da muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya kamata muna bin karanta wasa yadda ya kamata a rayuwar mu ta daideku da rayuwar mu ta cikin gida da rayuwar mu ta waje mafi yawan matsaloli ma ba za a same su ba wadai ke zamantakewa tana farawa ne daga tubala guda biyu shine namiji da mace idan sun yi aure to akwai shimfida guda uku da musulunci yayi kafin aure da ana aure da ko bayan an rabu aure waɗannan shimfidu guda uku annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana abubuwa guda goma da za a kalla a mace kafin a aure ta ya faɗi abubuwa guda biyar da za a kalla ga namiji kafin a bashi aure fatan wannan shine tunda haduwar waɗannan guda biyu shi zai samar da liman shi zai samar da president da gwamna da chairman da dan majalisar tarayya da mai wa'azi da malamin jami'a to dole ne ya zama an samar da tsarin da za a samar da mutane masu nagarta sai annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi sai ya faɗi wasu fofi guda hudu yace tunkahul mar'atu li arba'in tunkahul mar'atu li arba'in mafi yawa masu neman aure abu hudu suke dubawa ba wacce ya kuje ku auri mace dan abu hudu ba ya gaya mana halin mutane ne shi yasa ya kawo mabaniyul lil majhul tunkahu fi'lun mudari'un mabaniyul lil majhul dumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhirihi wal mar'atu na'ibu fa'ilun marfu'un bid damma adh-dhahira ala akhirihi tunkahu al mar'atu ana auren mace dan nago suna cewa annabi ya ce ka auri mace to ba haka bane tunkahu fi'lun mudari'un mabaniyul lil majhul al mar'atu na'ibu fa'il ana bai fadi me yi ba ana auren mace dan abu hudu li arba'in duk duniya kuma ka zagaya zaka ga ba wanda yake fita daga hudun nan li arba'in sai ce li jamaliha Allahu akbar limaza li jamaliha akwai wanda shi aure abin da ya dame shi kyan mace kyau inda kina da kyau kawai ya samu mata aure dalilin wannan ne yasa in ka ba mace 100 dubu 90 a kwalliya za ta karar da shi eh 90 a cikin 100 a kwalliya za ta karar da shi kun san dalili so da sun san maza mafi yawan su mahaukata ne to tunda haka ne kyalkyale suke so tunda kyalkyale suke so mace za ta iya yin awa 2 a gindin madubi kawai dan ka kalle ta duk wani abu da kashi na a jikin mace yanzu ana gyara shi saboda mu ana yin jagira ana yin jambaki ana yin jamfarce ana yin hoda ana eyelash ana yin sticker na cikin ido ana tashin ana ƙarin gashi ana mayar da bakafara ana kibantawa ana ramantarwa akwai wani sinadari da in mata suka fahimci rama ma kuke so sai su rame da sinadarin in su fahimci kiba kuke so sai su shaka fashi in sun fahimci farare kuke so sai su mai da kansu farare akwai wani kamfani da na yi sacin na gani a ƙasar America yake amma yana da reshe a ƙasashen Larabawa shine Swan Plastic Surgery wannan kamfani
an gina shi ne kawai dan ya dinga sarrafa mace daga tsohuwa ta dawo yarinya. Akwai sajirin da ake ya kai wajen miliyan kusan 11. Ana wa ciki, ana wa nono, ana wa duwawu, ana wa ido, ana wa hanci, ana wa haƙora, ana yi wa duk jiki. Kai har gaban mace ana iya gyara shi ya koma kaman na shekara 8 ko 10. Duk danku. Wannan saboda me? Saboda wamal halu illa zinatun min naqisatin yutammu min husnin idza al-husnu qassara wa amma idza kana al-jamal muwaffara ka husniki lam yahtaj ila an yuzawwara. Dudaka kyau abu ne da ya zama shi yafi ɗiban hankalin masu neman aure. Shi yasa annabi ya bude da shi li jamaliha, saboda kyanta. Na shekara 8 a hukumar Hisba ina karban kes-kes na aure. A cikin local government 44 da ƴan Hisba 9,000 da ƴan kai da muke da su, file din da yafi kowanne yawa a shekara 8 din nan da muka yi shine na aure. Muna nan da su ɗin masu research suna ta zuwa. Shi Imam Doctor research din da ya lokacin yana jami'ar wata babbar jami'a a Malaysia, shi ma project ɗinsa ina jin ko na doctora ne, ya yi shi ne a kan abubuwan da suke kawo mutuwa aure. Lokacin da ya zo min Hisba sai na kirawo masa president ta Zawarawa, ta zo da maga takardar Zawarawa, da chair wacece ta Zawarawa, da ma'ajiyar kuɗin Zawarawa, da ɗin Zawarawa, duka suka zauna da malam cewa me yake so a gaya masa game da Zawarawa wanda aurensu ya mutu da wanda mijinsu ya mutu. Sun ce suna da Zawarawa miliyan 1 da suka wa register. Almuhim, kun ga wannan bangare na jamal shine abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayyana. Sai ce limaliha, abu na biyu da ke daukan hankalin ma'aurata shine kudi. Kudinta sai aka raba kudin zuwa gare ta, wato nata ko na ubanta. Abin da ya kai ka gidansu akwai kudi a hannunta ko a hannun babanta. Kaji dalilin auren. Auren limaliha ne, kudin ne kadai ya kai ka gidansu, ko kudin babanta ko kudinta. Yanzu na injiniya ya mana bayani akan wannan cewa har akwai miji for sale. Kaga nan gaba ma za a fara lika a jikin rigar mutum cewa ga miji for sale, kina da kudi ki zo ki siya. To wannan limaliha shine dalili na biyu da ke jan hankalin ma'aurata su tafi neman auren mace. Na uku yace li hasabiha, alhasab inda al-arab, su arab abinda larabawa suke takama da shi shine annasabu wal hasabu. Shi yasa wani ya rubuta littafi volume 8 sunan littafin al-arab bayan al-hasbi wa nasabi. Shi a gurin balarabe kai waye ko kai dan waye, kai waye ko kai dan waye, shikenan. In kai ba kowa bane, kuma sannan kai rashin sa'a kai ba dan kowa bane, to kuma kai ba kowa bane. Daka kai waye ko kai dan waye. So daka ana auren wata mace saboda ita wace ce ita ko babanta waye, ta hanyar mukami ko ta hanyar ilimi ko ta hanyar fice ko suna ko shahara. Yadda in ka auri yar gidan da an ji ma sunan babanta aka ce matakka ce daga wannan gidan, kai kanka kayi daraja. To abin da ya kai ka auren neman daraja, neman mukami, neman matsayi, neman ka zama wani, saboda ka auri wance ko yar wani. Sai ce lidiniha, sai kai addini ƙarshe. Sai ce ko kuma dan addinin ta.
to da annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana cewa wannan shine ra'ayin ma'aurata sai ya gaya mana shi kuma nasa umarnin anan umarnin annabi yazo sai ya ce faffar faffar bi zati din taribat yadaka ko yaminuka faffar bi zati din annabi sallallahu alaihi wasallam bi hana ka auren mai kyau ba ko mai kudi ba ko mai mukami da matsayi ba sai ce amma ka dau mai addini da haka sai malamai suka ce anan mata sun kasu kashi takwas akwai macen da tana da kyau tana da kudi kuma yar wane ce kuma ga addinin ko liman ma yana so eh wani ne ya rubuta wani malami wasika akar makalla ina son zan aure amma ka samu min doguwa mahaddaciya ahlus sunna me kaza da ya gama lissafa da cika shafi guda da ya ba liwa ya ce kai ni mahaukaci ne in na samu wannan ko neman ka ma zan yi to kuma kai yanzu wannan ni zan kera ma kai ma ka sai yanzu samun wannan yanzu abu ne mai sauki kuma in na samu sai in kira ka wani ya ba mu kissa wani liman da ladan kai ladan sai kaga wata zabgegiyar bazawara ta yi maka sai kaje ka gabatar da kanka ni ne ladanin masallacin da kike jiyo muryarsa yace a to masha Allah da haka nazo magana yace to ai ba komai ba komai ladan wannan abu ne mai sauki da ya gama sai zai samu lima yace akramakalla naga wata bazawara ana shine nake so ka huce min gaba a je ya magana da iyayenta da liman yazo sai ga bazawara yace a kenan ai ba ta ladan bace ta liman ce ai ni ne mai kira'an nan da kike jiyowa ki ba kiran sallah kawai yake liman ya kafe sai aka juya sai aka juya kai ladan kana jiran sakamako sai kaji an ce za a daura aure da liman ya dai ba abin a ransa aka daura aure da liman sai da aka zo masallaci sai liman ya ce a daidai ta sahu a hada ka fada sai ladan ya ce an ki an ki a daidaita sahun an ki a hada kafadar in an daidaita sahun an hada kafadar ba ku kuke rushewa ba daga tura ka wakilci kawai sai ka je shi kenan sai kai campaign kuma ka san in galiban ba za a dauki ladan ba to saboda haka kaga fazfar bi zati din ka dau mai addini don ka samu ga kyau ga kudi ga asali ga addini ai kowa yana so kenan ta hada abinda kowa yake so amma ba a samun irin wannan da sauki na biyu zaka iya samun mace kyan ne kadai shi kyau a musulunci abu biyu ne akwai kyan hali akwai kyan sifa ana cewa ɗaya ana kiransa khalqu ɗaya ana kiransa khuluqu bambancin su bi dammil kha'i wa dammil lami wana kuwa bi fathil kha'i wa sukunil lami khalqu khuluqu sai a ce al khalqu shine asifatu zahira wal khuluqu asifatu batina dan adam yana da hali biyu halin fili da halin boye kyan hali da kyan sifa wata matar tana da kyan hali amma ba ta da kyan sifa wata tana da kyan sifa amma ba ta da kyan hali wata ba ta da kyan hali ba ta da kyan sifa wata tana da kyan sifa tana da kyan hali tsakaninka da Allah sai ka zo neman aure sai aka nuna maka mata guda biyu ɗaya tana da kyan hali ba ta da kyan sifa ɗaya tana da kyan sifa ba ta da kyan hali wacce za ka ɗauka a wannan ra'ayinka ne karamaka da za a yi ƙuri'a kuma a ce ka a sa suna mai kyan sifa za a ɗauka don mun taɓa yin haka da wani ya ce shi mai kyan sifa zai ɗauka sai ya koya mata halin da kuma wani masanin halayyar ɗan adam ya ce kuskuren da za ka fara yi na farko a duniya shine ka auri macen da ba ta da kirki ka ce za ka koya mata kirki ke kuskuren farko da zaka fara yi a rayuwarka ke
kace zan gyara su da kyan yana rufe masa ido ita kuma tana amfani da kyan wajen shigo da abuwa na san zuciya saboda ta san kyan ta sa aka aure ta ba kuma za a taka wannan kyan ba sannan ana samun mace mai kyau mai kudi ko mai kudi ba kyau ko mai kyau ba kudi ko mai addini da asali ko mai asali da kaza duk dai za a iya samun hudin su hadu ko uku daga cikin hudin ko biyu daga cikin hudin ko daya daga cikin hudin to waɗannan sifa an ka kula wasu daga ciki ba yin su ake ba haka ake samun mutun da su to ake kira as-sifatul jibilliya ko al-khuluqul jibilli haka yi mutun yake yanzu kyau ya zaka iya gane mace mai kyau zaka iya gane mace mai kyau zaka iya gane mace mai kyan hali amma kyau ba siya ake ba ba siyarwa ake ba ba aro ake ba ba rance ake bayarwa ba so da haka nan ba abu ne da ita ta yi wa kariya sannan kuma wacce take haihuwa in an hada da waɗancan an samu biyu ka auri mace wacce akwai soyayya tsakaninku so shine tushen aure so shine ginshikin aure auren da ba so daga bangaren namiji ko ba so daga bangaren mace ko ba so daga bangaren iyayen mace ko ba so daga bangaren iyayen namiji kai duk auren da mutun shida ba sa so baya tasiri mutun shida kadai suna san auren to ayi shi babanta da babansa babatta da babarsa da shi da ita wannan auren shine mai inganci babanka yana cikin aura babarka tana ciki babanta yana ciki babarta tana ciki ita ma tana ciki kai ma kana ciki wannan aure yafi komai inganci amma na sha ganin an yi auren da uwa ba ta so ta lalata auren an yi auren da uba baya so ya lalata auren an yi auren da kuma uwa da uban ne suke so ƴaƴan ba sa so suka tilasa su sun auri juna yace kai ba za ka mai da ni mutumin banza ba wannan babansa aboki na ne tare muke tun muna yara kuma na ce ya bani yassa ya bani na baka ita ma kira ta ke ba za ki mai da ni mutumin banza ba aboki na ne tun shekaru kaza kuma na ba wa ɗansa ke ko ga waki sai an kai ɗakin ba ta so baya so a bincikenmu mun gano keta wasu alfarma guda 48 da ake yi wannan bincike ba mun yi shi ne a littafi ba lokacin da zamu aurar da zawarawa kusan 10,000 da muka yi a Kano mun yi wa kuma zawarawa maza da mata interview sama da 30,000 a cikin su mun ba su form mai tambaya 35 na so in zo da samfurin form din ku gani in ba ku ciccike ku ga yadda bayanin ku zai fito wata rana zan zo da form din domin yana taimaka mana ba suna zaka sa ba amma zaka faɗi shekarunka local government ɗinka tsawonka nauyinka abin nan ɗinka na lafiya hanyar samun kuɗinka ka taɓa yin aure in ka taɓa yin aure tana nan ko kun rabu shekara nawa kuka yi sannan menene tribe ɗinka ƙabilanka saboda wannan yana taimaka mana wasu al'adu suna shiga cikin wasu wasu suna cin karo da wasu idan mutum ya auri waccan shi kuma yana can za ta zo da al'adu iri kaza zai zo da al'adu iri kaza sai a ci karo kamar yadda injiniya ya gaya mana wani mai surutu ne wani mai shiru ne wani mai fada ne wani mai hakuri ne wani mai san a kashe kuɗi ne wani mai albazzaranci ne wani mai hali ne wani mara hali ne da sauransu da kuma wani bangare da ba a tabawa shi yasa muka gayyato professor Sani Mulumfashi daga sociology department na UK to ya zo ya gabatar mana da paper akan halayya ma'aurata kafin aure da lokacin aure da abin da yake kawo aure a mahangarsu ta sociologist sannan muka kirawo masana daban-daban suka zo don a samu hadda muka kira likitoci akan cututtuka masu yaduwa aka zo aka yi tesis din duk wanda zai auren nan aka duba gonorrhea aka duba hepatitis HIV aka duba menene wannan genotype duk aka ba da rahoton wanda za su haɗu da wanda ba za su haɗu ba
da wanda aka basu shawara su fara shan wasu magunguna zuwa lokaci kaza da kuma waɗanda aka ce auren ma ba zai ba sannan aka yi bita sai da aka yi wata guda ana yin bita a bangarori daban-daban aka kirawo masu sana'o'i suka koya musu sana'o'i na gida wanda mata za su yi da sana'o'in mazan aka ƙara inganta musu su aka basu jari aka yi musu lefe aka yi musu gara hatta waya da kati da kudin katin ma sai da aka basu kamfaninnika daban-daban kamfanin kwai suka ba kowane ango crate uku wani mai doya izo e baya kai har da mai charbi ma wani yazo yace a raba musu charbi su dinga lazimi wani ya kawo hijabi wani ya kawo hisnul muslim wani ya kawo dadduma wata ma ta raba keken dinki da angwayen da amaran aka raba musu keken dinki wani ya bada kayan lefe wanda za a yi wani kuma yace duk sadakin shi zai biya wani kuma yace a koya musu sana'a kuma in sun yi sana'a su kawo hannunsa zai sara abin da ya ba su sana'a in baya su yi wa in sun yi sana'a su kawo musu shi zai siya to wannan abin yana buƙatar ya ci gaba a yada shi a faɗaɗa shi kuma yadda kamar yadda muka ji cewa masani ɗaya ba zai iya warware matsalar aure ba saboda bangarori ne wani bangaren na lafiya ne kaga dole sai an nemi masani lafiya wani na halayya ne wani na addini ne wani na tarbiyya ne wani na ɗabi'ar mutum ne wani na tattalin arziki ne duk matsalolin da suke haifar da rikici da tashin hankali a aure da bayan auren da kafin auren da cikin auren duka suna buƙatar ilimi daban-daban da wannan ne za a warware waɗannan matsaloli don haka muna fata wannan taɓakalashe ne duka ba lokaci aka samu cikakke da za a yi wannan bayani ba kuma ko awa nawa aka ba mutum in dai har ka aure ce zaka cinye shi baka zo karshe ba to da ka taba kalashe ne za a shirya wani lokaci insha Allah a zo a shiga aji a karkasa mutane a ba su takardu su ciccike a ware ilimummuka daban-daban sannan a ba mutane dama su tambayoyi a san ka san da wa ma kake zaune yanzu misali wani bayanin da nake anan wani ma bai kamata ya ji anan ba wani kuma ya maji to sai a ware ma'aurata a ware wanda ba su taɓa yin aure ba a yi musu ajinsu daban abinda za ka gaya wanda bai taɓa yin aure ba daban da wanda ya shekara 30 da mace bai taɓa sakinta ba an gayyato min wani mutum aurensa 23 kuma duk 23 nan da ya saka yana jin shine mai gaskiya an kawo min wata aurenta 8 a aure 8 din nan duk tana ji ita ce mai gaskiya wai sa'a ne ba ta yi ba to kaga ya kamata wannan ka zaunar da shi ya gaya mana yadda aka yi aure mata har 20 da wani abu haka kuma duk ya aka yi rabu da su kuma ya aka yi aure su kuma me yasa suka rabu sai da muka yi masa interview duk ya gaya mana matan da sunayensu da inda suka fito da dalilin rabuwa muka rubuta wacce mai aure 8 sai da ta gaya mana dalilin sannan muka kawo wanda suka shekara 60 ko yaji bata taɓa yi ba muka zaunar da shi muka ce hajiya kin zauna da mutumin nan shekara 60 kina da certificate ko na primary tace wallahi ko primary bata taɓa yi ba amma shekara ta 60 bata taɓa yaji ba sannan ga professor ta haifi dan kwaya ga wacce bata da primary certificate kuma ta haifi babban mutum mai daraja wanda na duniya take amfanuwa da shi ga auren soyayya ya lalace ga auren biyayya yayi karko research din mu ya fara daga 1990 zuwa ƙasa a cikin aure 300 ne yake mutuwa amma daga 1990 zuwa 2010 aure in an yi 100 to 60 ne yake mutuwa wanda bumi ba daga 2010 zuwa 2020 shine bumi ba amma a lokacin corona nan nayi la'akari cewa aure da yawa ya mutu bisababi corona shukuran laki ya corona wala anatullahi alayki ya corona yawa saboda haka bayanai suna da yawa amma wannan yana buƙatar tadrib koyarwa ilmantarwa da masana kuma na goyi bayan abin da injiniya ya faɗa cewa kowa da daurinsa a wannan babi malamai akwai daurinsu masana halayyar ɗan adam masana zamantakewa masana tattalin arziki masana lafiya masana ci gaba masana tarbiyyar yara ɗabi'o'insu halayensu shige da ficensu wannan yana cikin abin da wani alƙadi Jasim Mutawwa na ƙasar Kuwait yana da wani site da yake tadribin ma'aurata
kuma yana amfani da kwarewarsa ta tsohon alƙali ya tattara masana domin a tattauna yadda za a warware matsalolin aure a rage mutuwarsa. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine ina da wani bincike da aka yi na duniya inda yafi ko ina mutuwa aure a duniya shine America. Duk duniya ba inda yafi America yawan zaurawa. Kaji ma injiniya ya ce mana duk awa ɗaya sai aure ya mutu. Sai a yi ya mutu awa ɗaya. Akwai ma wanda ya gaya min shi na minti 30 suka yi. Amma shi na neman visa ne. Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. nan wanda suke kusa da Zaria gobe karfe 10 na safe a department na Islamic Studies sun shirya bita akan ma'aurata kuma ina cikin waɗanda za su bayar da lecture a gurin makala a gurin kuma sun ce duk mai son aure yanzu zai dinga zuwa can cikin jami'a ana masa course na wata ɗaya ne ko sati uku ne da shi da matar a ba su certificate ɗin da za su je su aure da shi da cewa sun halarci wata daura ko wani tadrib wannan ci gaba ne jami'a ta bude wannan ina fata jami'ar Kaduna za ta bude mun yi magana da BC na jami'an Bayero cewa harka aure sai masana sun shigo an kafa irin waɗannan a cikin jami'o'i cewa an zaka aurar da yake ka je ka danka ta a bata ilimi in zaka aure ka je a danka ka a baka ilimi a wayar da kanka a nuna maka canje-canjen rayuwa ana retire ana tsufa ana ciwo ana rashin lafiya kuɗi na ƙarewa kuɗi na samuwa in kuɗi ya samu jarabawa ce ga ɗaya daga cikinsu in kuɗi ya ƙare jarabawa ce in lafiya ta ƙare jarabawa ce in an yi ritaya jarabawa ce in ciwo ya zo ga matar ko ga namijin duk yana samun wannan canje-canje ko ƙarin aure duk waɗannan uba suna nan muna fata Allah ya yi wa wannan taro albarka hadda tambaya ku amma da daman cewa ɓangaren mata ba da dama mutum ɗaya ɗaya imam ya ce mutum ɗaya tambaya to wanda za su yi tambaya sai da yi ba da yadda samu da kawai ce tambaya insha Allah wa ta'ala a abubu ya rage mana bayan an masu tambaya to akwai jawabai na mutum uku wanda shi ne zai kawo a cikin wannan zaman insha Allah wa ta'ala to Allah ya sa na sani wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh auren zumunta ke na gani Thank you.
to shikenan mun ji baiwa Allah wannan sai zamu same ki a gefe za mu miki addu'a kuma akwai shawara da za a baki so ki samu liman insha Allah akwai shawara da zan bashi da wanda zai baki sai ki ji a kebance insha Allah Allah ya daidaita Allah kuma ya gyara to sai kuma za ku kuɗa ga hannu ko tsoro kuke ji zine ko ji tsoro nan makaranta ce kuma na tambayar ta karfin a ku bari an gama yanzu bangaren mata dai aka ce muku dama an kare lokaci ku yi hakuri kar ku kare dokar liman sai ku rubuta ku aje in yaso sai ku kawo mana ita ta bayan fage na'am wai fara daga hannu wai ka gabatar da kanka tukuna kai mana waye kai sunanka ku yi mana shiru da Allah bangaren mata gaskiya ne to shine maudu'in mu ka zo bayan magariba akan auren dole za mu tattauna shin ya halatta yate wa waliyinta dole ko shi ya mata dole ka zo bayan magariba a karama kallon so an ce mata ma wanda suke kusa kuma suke da halin zuwa za su je zuwa magariba inda ta a zan yi amfani da wannan dama da ya shiri kowane malami yayi wani bayani mai muhimmanci wanda kowa zai iya komawa gida da shi mun gode muku kwarai da gaske bayan hakan nan kuma kungiyar form 1 wanda da su ne muka hada gwiwa muka yi wannan lecture to wannan farawa ne insha Allah za a ci gaba da wayannan lecture cikin yardan Allah bayan hakan nan kuma wato hukumar wannan masallaci tana sanar da ku cewa lallai mun dawo matakai da yawa na hanyoyin karantar da mutane bangaren dawa tun daga wannan shekara mun shiga wannan sabon shekara insha Allah za mu ci gaba da shirye irin waɗannan karatutuka wanda zai amfanar da mutane da dan Allah ko mu yi da kanmu ko mai haɗin gwiwa da wasu kungiyoyi insha Allah za ci gaba da fatan kowa ya koma gida lafiya bayan wannan kuma bayan magariba kar a manta insha Allah karatun bayan magariba da samu cikakken lokaci da malam zai bayani malam ya zo da karatuka da yawa da bayanai da yawa amma bayan magariba insha Allah malam zai mana wannan karatu amma da wannan kuma wannan masallaci muna ƙara gayyatar ku insha Allah ku zo bayan magariba da fatan Allah ya karbi ba dun mu kurakuran da muke Allah ya yaze mana wannan mafi daidai kuma Allah ya ba mu lada akan wannan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sai kuma mai malam ne shi kuma sai Ina so in yi amfani da wannan dama don
بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته na bada shawara ga maza wa inda basu da alwala da yake ana jin maganganun din da ake yi saboda kar su zo su rasa sallah ya zama cewa mutun ya fara tanadin alwala na farko muna godewa Allah madaukin sarki da ya wafaka mu ya da muka dace ga gabatar da wannan lecture mai muhimmanci alhamdulillah kuma muna godiya ga kungiyan matan famon wanda suke abin ya dame su kwarai da gaske suke kokari da shauran kungiyoyin mata muna ba su shawara su ma su tanadi wani bangarori daban-daban da za a yi magana akai yanda za mu samu mu gyara wannan al'umma ta mu lecture nan bata wuce mu ce sunan ta dandan haukaci ba domin za ku ga cewa a gurguje akai amma kuma an zakulo malamai